'Yan arewa sannunku dai. To, ikon Allah. A kullum dai za a rika ga muku maganganu. A'a yanzu an maida 'yan SAS din nan wai kabilanci ne, addinanci ne tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa. Kashe-kashen da ake muku da Buhari bai magana ba. Kabilanci ne ko addinanci ne? An maida ku bayi, kun maida kawunan ku bayi. A kullum da za a ɗauko magana a ɗauko muku addini a ci 'yan kudu 'yan kaza a'a su suke muku kaza su suke muku kaza kuna na shugabannonin ku suna nan sun tauye hakkinku sun mai da ku bayi. Malaman addini suna nan su mara musu baya ana ɗan ciya musu a baki suna karɓa. Yanzu ga matasa na duka ko ina a Najeriya sun tashi tsaye ko kuna nan kuna zaune kuna neman wanda zai muku magana ko? Buharin da ake kashe-kashe a Katsina yayi magana? Ko Buharin da ake kashe-kashe a Zamfara yayi magana? Ko na Borno ne yayi magana? Ana ta kashe mutane. Yanzu maimakon ku fito kwa matasa ko ina, ku tashi tsaye duka abubuwan da ake da ba daidai ba a gyara su. A'a, a tsaya ana ga muku cewa ai kabilanci ne, addinanci ne, ana son a cire Buhari. Ina amfanin Buharin? Gayyar soɗi. Ina amfanin shi? Me ya kawo ga arewa? Ta yaya arewa ta amfana banda yunwa da talauci da ya ƙara da kuma wulakanta jama'a? Shi yana nan yana jin daɗi da gashi kamar me zance da yana nan kamar matsiyaci ko ka jefa shi a tandun mai zai fito fari fat, amma yanzu ya shiga shugabanci sai kyalkyal yake ya zama yaro. Ai Buhari ya zama saurayi. Ku ne samarin, ku ne matasa yanzu in an ga ku sai a ɗauka ku da ko kamar tsofaffi ne. Ana muku kallon su a ni iyayenku. Yana nan ƴaƴan shi yana auratar da su ga manya, yana har duba ake ana musu siyan kayan aure ba. Ku kuna nan ko gadan ma kun kasa siya. To ku ci gaba da haka a mai da ku shashashu da susai. Ai ta mulka ku yadda suke so. Suna nan lokacin kuri'a a neme ku, amma lokacin a muku abin da ya kamata duk ba a sa ku cikin abin da lissafi. An mai da ku ba mutane ba, an mai da ku bayi. Ku ci gaba.